Please subscribe Da'awatu Sunna TV Maiduguri. Yau ka je ka kalli bukukuwanmu, Doctor. Idan aka yi aure kashi biyar illa man rahimallah, kashi 4 daga cikin 5 din nan ko kashi 3 banda siga ni wane waliyin wacce na aurar da wacce mawane wakilinsa ya ce na karba mishi banda wannan yana da wahala har a gama bikin ka samu wani abu da ke alaka da musulunci. Tun daga farkon al'amarin har a gama banda ɗaurin aure banda ƙulla auren yana da wahala ka nuna wani abu da aka yi abun da yake alaka da addinin musulunci ko yake alaka da annabi Muhammad. Ka bibi bukukuwan da ake banda siga, wannan ya ce ya aurar, wannan ya ce ya karba, banda wannan za ka samu bikin tun daga farkonsa har ƙarshensa ba wani abu na musulunci a cikinsa. Duk abin da annabi ya zo da shi ba a yayinsa, duk abin da annabi ya zo da shi ba a yayinsa. Yanzu fa kayan da ake sakawa a coci inda a yi aure shi mutanenmu suke saya su saka inda a yi bikinsu. Yaya da a yi Doctor, a Bauchi ba su kwaikwaye ku ba ku kwaikwaye su, yaya a Kano ba su kwaikwaye ku ba ku kwaikwaye su, yaya a Kaduna ko a Gombe ko a Yola ba su kwaikwaye ku ba kun ninninka su ku kuma ku dinga kwaikwayon su. Duk al'amuran mu ka tsaya ka kalle shi. Duk al'amuran mu ka tsaya kalle shi. Zaka ga mutum ana ganin ahlus sunna ne idan ka same shi a cikin wannan badala hankalinka sai ya tashi. Yanzu ga nan bukukuwa event sai an yi kala 10, za a yi kaza da safe, da yamma da a yi kaza, da daddare za a yi kaza, da lokaci kaza da a yi kaza, da lokaci kaza da a yi kaza. Duka waɗannan abubuwa sun shiga cikin al'umma. Za a je a kama irin waɗannan centers, event centers ɗin nan a je a kama. Matar fa amaryan za ta fito a gaban mutum sama da 100 ko 200 ko 500 ta yi rawa. Ai kai ma daga ganin ta kasan ƙarya ne ka ce wannan da ka ce mata ta yi ta bari. Mace ta iya fitowa ta yi rawa a gaban kowa kuma kai ka yi tunanin za ka hana ta hannu? Kai matar da za ta yi rawa a hall a gaban iyayenta da abokan miji da baƙi da kowa ta taka rawa, kai kaga ta yi kama da matar da zaka bata umarni ta bi? Idan an gama wannan duka kuma sai a ce Allah ya bada zaman lafiya. Zai yiwu wannan da za ta je ta tsaya a hall ta yi rawa, wannan da za ta je ta tsaya a hall ta yi rawa, akwai fatar wannan yarinyan, akwai fatar wannan yarinyan ta samar da 'ya'ya da zuriya wadda al'ummanta da su yi alfahari da shi. Wannan shine hanyar samar da irin wa'annan zuriya ne. Shi Allah ya ce wala tattabi'u ahwa a qaumin qabbalu. Allah ya ce ku daina biye ma ra'ayi, ku daina kwaikwayon batattu. Allah ya ce ku daina kwaikwayon batattu. Allah ya ce ku daina kwaikwayon batattu. Ku daina kwaikwayon batattu. Allah ya ce ku daina kwaikwayon batattu. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce sautani mal'una. Annabi ya ce akwai wani sauti guda biyu la'anannu ne fi duniya wal akhirah. Allah ya tsine ma wannan sautin a duniya, Allah ya tsine ma wannan sautin a lahira. Sai ce sautu mismarin inda ni'ima,
shine sautin goge, kiɗa, garaya a lokacin da ni'ima ta samu. Allah ya ma mutum ni'ima sai ya yi launcin ni'imar da kiɗa. Annabi ya ce wannan sauti Allah ya tsine mishi. Kiɗan da aka yi, dijan da ya zo aka buga ɗin, sautin Allah zai tsine ko zai shafi wadda ya kawo sautin. Annabi ya ce duk wadda Allah ya mishi ni'ima ya yi kiɗa, aka yi goge, aka yi garaya, aka yi bushe-bushe sanadiyar ni'imar, annabi ya ce Allah ya tsine ma wannan al'amari. Yanzu don Allah wadda ya yadda annabi Muhammadu manzon Allah kuma yake so aurensa ya albarka, ya yi waɗannan abubuwa? Ai ba annabi ne ya tsine ma wannan sautin ba, ko mahaifiyarka ce ta tsine ma wannan bikin, yana da wahala ya yi albarka. Wa sautu wailin inda musifa, da kururuwa na shiga uku na lalace lokacin da masifa ta zo, jarrabawa ta sami mutum sai ya tsala kururuwa yana faɗe-faɗe. Annabi ya ce wannan sautin Allah ya tsine mishi. Allah ce wala tattabi'u ahwa'akum, kar ku biye musan zuciyar qaumin qad dallu, mutanen da sun riga sun bata. Allah ce kar ku biye musu. To yanzu duka waɗannan abubuwan haka ne, duka waɗannan abubuwan haka ne. Kar ka yadda ka yi aure a yi waɗannan sabon Allah, kar ka yadda. Abinda annabi ya ɗora mana idan an yi aure a yi walima, a yi walima. Kar ka yadda a je a saba ma Allah. Kuma yadda nake ji akan ce fa wai har uwar amarya ma tana rawa a zo, wai uwar ango ma ta zo ta yi rawa a. Wannan gurbataccen familin ai sai dai addu'a. A Qur'ani Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabusa la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce wal baladu tayyibu, gari nagartaccen gari, wal baladu tayyibu ƙasa tsarkakekkiyar ƙasa, wal baladu tayyibu anguwa tsarkakekken anguwa, wal baladu tayyibu mutum nagartaccen mutum, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, tsiron da zai fito a jikinsa Allah ya ce nagartacce ne da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurbataccen waje la yakhruju illa nakida, ba abinda zai fita sai gurbatacce a cikin wahala. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Kai yanzu doctor an nuna maka wata mata a ce wannan lokacin da aka yi auren yarta ta je wani hall ta yi rawa, kai kuma ka je ka nemi kanwar wacce. Mu ji tsoron Allah, mu ɗauka karatu muna yi ne don mu yi aiki da shi. Kwaikwayon kafirai bayi da rana, ba kuma alkhairi a cikinsa. Kar ka ɗauki abinda addini ya zo da shi ƙauyanci ne. Kar ka ɗauki abin da addini ya zo da shi ƙauyanci ne. Kar ka ɗauka waɗannan ababa da ake yi wayewa ne, ba wayewa ba ne, ba wayewa ba ne. Ba a taɓa wayewa da saɓa ma Allah, ba wayewa cikin saɓon Allah. Ci baya ne da kaskanci a cikin saɓa ma Allah, ba wayewa a cikin saɓa ma Allah, ba wayewa a cikin saɓa ma Allah, ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ku daina kwaikwayon abin da arna suke yi a bukukuwansu, ku daina kwaikwayonsu, ku daina kwaikwayonsu. Ka rike abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.